Muhammadu Buhari tsohon shugaban kasa me zaka bayyana wa al'ummar jihar Kano? wajen tabbatar da zaman lafiya da gwamnatin jihar Katsina da kuma shi kansa shugaban kasa da kuma dukkan al'ummar musulmi da dukkan wanda suka samu zuwa don zama ba su wani kira za ka yi ga al'umma na koyi da halayensa kyawawa? To alhamdulillah shi ya riga ya ce kuma ya yi iya abin da ya kwace kuma ina kira ga al'umma musamman shugabanni da su yi koyi da wato halayyarsa ta gaskiya da ƙoƙarin riƙe amana. Babu shakka ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an riƙe gaskiya kuma an riƙe amanar mutane musamman 'yan siyasa wanda aka ɗin nima a wajen riƙe amana, sannan wajen wato riƙe dukiyoyi na al'umma. Ana kira da shugabanni su yi ƙoƙari su koyi halinsa na yin tattali wato da dukiya ta al'umma, rashin fasar dukiyar mutane. Ina gani dai yanzu ya yi ba irin mukamin da ya rike ba, kuma ya rike shugaban ƙasa wannan ƙasa mai albarka shekara 8, amma yau ga shi ya tafi ba wani abu da ya bari kamar da yake faɗa. Al'umma sun gani, so da haka duk shugabanni dukkanin ni koyi da wannan sani cewa wata rana duk abin da ka tara zai yi kai wata rana za ka so a wuce. Ina kira da su, ina kuma kira ga al'ummar da ta sai da a ci gaba da yi masa addu'a. Allah ubangiji ya jikin shi, Allah ya sa aljanna ce. Allah ya saka